To kaga wata ƴacce kwaikwai? Wato bayar Allah ina ganin ki naji alburuhin sanki ya barar da je a farfaje farfadiya farfesa faro gandar fadar farin ciki cire fargaba ba faduwar gaba fararen idan nan suka sanar da ni farillan fara fada miki I love you. Malam ni mata aure ce. Alhamdulillah ni ma namijin aure ne. Na gaya ma ni mata aure ce. Aha, na ga miki ni ma namijin aure ne wallahi ba zan nan wajen ba. Yadda nake tsananin bala'in kaunarki. Ai kika daka zuciya ta wawa da karyo kwana wallahi tallahi na kai. Kana kamu da kaunarki ba wani dan hege da isa wallahi tallahi ba. Ban gani ba. Mun samun sababbin shirye-shiryen mu ku shiga YouTube channel din mu Zumbaɗi TV ku danna subscribers ku yi like ku danna ƙararrawa dan sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki mun gode.